Zainabi akwai rashin hakuri yau dai magana ki gaba ɗaya za a dan ya kita kamar da sai ki faɗa abin da kike mutum da kina koyewa a cikin rai. Domin wani baya taɓa samun rabon wani. Ban gane da kike yi ba da wani baya samun rabon kawai ki kike yin magana bai to wani koyo. Sani ina son ka. Kina son na ta ni kuma ba ni son ki ga kullun da kuɗi da kuɗi duniya ya zan yi kullun da riga na mala kawai ki kunce. Kai tunani akan wani. Mulaƙanta kuma ni yanzu ba ni da kuɗin aure. Arziki da kaddara an rubuta su ne a hannunmu kamun mu zo duniya. Na san. Ka sani ina son ka kuma na sadaukar da zuciyata da rayuwata domin ka. Kina kin ce kin sadaukar da rayuwarki da menene a kaina? Bari in yi tunani. Amma bari mu je ga sauran ƴan uwanki mu gani. Ki yanzu menene babban burin ki na rayuwa? Ina roƙon Allah ya nuna min ranar auren mu da ni da kai. Amma kai man adalci kuma kai tunani a. To shikenan Allah ya bani ikon kamanta adalci. To ke na dawo gare ki. Wai shagwaba. Ba ne wallahi. Shagwaba me kike ta yi min wani haka ke wallahi? A yaushe ka zo har kace za ka tafi ne wallahi a ban san ka tafi. Ba yanzu zan tafi ba. Mun murmushi da dan dariya haka irin na soyayya ki dan burga ni in gani. Subscribe.